ne suke tafiya to in dai daga nesa ka hango su nesa sosai misali kana kan tandama dutse suna kasa suna tafiya to za ka gansu kamar zabi to ashe an mutsi mutsi ne a'a to akwai wani abu guda daya na'am idan yanzu ka hau tandama dutse kaga dai abukin nan naka mm idan mutun ya hau tandama dutse in ya hango ka yanda ka san bai bu haka zai ringa yanda ka san curin sa kwara haka zai hange ka tandama wani auki ne da ni eh ka kana da auki kana da auki kana da auki mana mhm saboda haka ita beguwan nan Allah ya bata baiwa iri daban-daban na'am farko beguwa tana da kwankwami wanda suke tare da ita na'am kuma duk a inda beguwa za ta zauna ba ka rasa iska na'am duk a inda beguwa za ta zauna ba ka rasa iska na'am domin tana da mashofai sosai suna karuwa da ita na'am kuma beguwa kafin mu koma can fagaci da nema barin ba ku dan labari idan yanzu beguwa ta gane gurin da kai noma misali kana da doya a ƙasa ko kana da dankali a ƙasa ko rogo ko rogo ko gwaza ko gurji ko makani ko makani na'am ka gane ko na'am to insha Allahu rabbi in dai har ta gane ko danyen masara na'am in dai har ta gane gurin ka bani da ita domin di yawan gurin za ta hake duk kuma girman kunya kan da aka yi wannan amfanin za ta bi ta tone su da sana'a hankali kuma beguwa ba ta tafiya ita kadai da inda suke kaman kilar kamar fasalin yanyayi ne su gara ma su beguwa suna tafiya a hankali shi yanyawa da ke da gudu yake fita to amma ita gayya suke tafiya to kamar uku ko hudu zaka in guri da beguwa wallahi sai kaga beguwa kamar guda tara guda goma in dai da bayagu a gun sosai sun shahara na'am ba kuma a taba su so da shi naman dawo abin da yake yawan tarwatsa hi da garaje harbi tarko ne kuke tarwatsa su kawai baki aleku ka gane ku to ita beguwa din nan duk wanda ya santa kuma yake iya bagwanta gurin hanya da zai san tana bi sai yaje ya datse kawai bakin sa nasa ya datse eh da gini a ya datse da gini ranka dai ina zai samu laka da abin da abun kwabawa ai kace a datse dai shi ne bago da ma zuwa yake na datsewa na'am kamar me kifi ne da yake sa datsi da kalli da wane ne wannan ba fagaci na bane su suka san yadda suke na'am to na farko me ake datsewar bago ake yi bagon kuma zan warware maka to ana samun bihiya a hau ayi bago bago din nan na farko idan kuna da bindugu za ku hau sama gurin da naman da yake ficewa idan mai fada ne kaga ba za ku zauna a ƙasa ba ma'aja magana beguwa ina nan zan dawo kanta na san inda na tsaya ka gane kamar masu bagon shanu kenan masu bagon banaki ita dai bauna ba kai bagonta a ƙasa sai dai idan gurin rami ne ko kuma gora ce kuma tunda tana jin warin mutun da gaske idan yanzu beguwa tana nan idan da mutane kamar nan da gida mai martaba in iska tana kaduwa nan za ta ji warin su ita kuma ba neman su za ta yi ba juya za ta yi misali haka take ko turunku da kaga yana bin mutun ya katacce lahi sai ka kure mai gudu turunku eh shi namijin bauna ba na'am haka ne ko shi da kaga yana katacce la mutun mai fata-fata din nan to sai ka kure mai gudu in ka kure masa guri fa za a yi baba ka ba gora ba kudin ba dan tallaba da dadan magana subhanallahi zahiri dan ya daina ganin iska ma tana kada tufafinka wannan kenan to dan haka waccan tafiyar ta magana beguwa ita bagwanta a ƙasa ake yi tunda ba mai fada ba ce ko mai fada ce ko wanda zai iya tahi ya turmihe ta he dai si ta masifa da ita dan naga mutumin da ya taso ya danna beguwa kirikiri da hannunsa a cikin yayin tumbas irin yayin da ake cusawa a cikin huhun goro ya tara tumbas din ba ma ko ina bane anan jihar Ondo da rana Allah ya tara tumbas din ya to dake su ma sun tumbas din zuwa suke siyan yanka su tara ya su koma gari su je su to da mota na'am ganyen plantain kenan irin agadin to he beguwa ta zo ta higa ciki da ya ganta ba shi da yanda ya iya da ita to amma fa mafarauci ne yana ji da kansa kuma mai neman dalili ne yana da fada ko a kasuwa kaso gora ana yawan fada da shi na'am da ya tashi daman kawai sai cire rigarsa sai ya wurgas ga ta a ciki an ganta kuma tumbas din ya rufe ta da ya su ba hedra kanta ya cika hannunsa tab da kayan gadan bayan nan akai ta gumu har ƙara take yi ya kama wannan reran na gaddokin wuyanta ya rike cip matsiyaci ya share mata kafahu ta ƙasa ya daure kafahun da kirtani irin wanda ake daure
goro kasan akwai dan tindirka akwai mai igiya ya daure ta tam yazo da ita da ranta kafa huwan baya daure na gaba kuma ya shake mata wuya ya janye ya daure mata kafahun gaba ya daure kafahun gaba kafa hudu ne da ita kafa hudu ce da ita to ya daure mata kafahun gaba guda biyu na ba guda biyu zo da ita da ranta najin da aka ce tana harbi da wannan tana harbi amma ba duka kauye ne suke harbin ba ai daya ce take harbin da ita kuma in tayi harbin da ita sai ta sake fitowa za ta sake wannan harbin ita abin da tafi yau mutum idan ka kore mata guri ta taso ta shiga tsakaninka ta bude kayas to mutum fa sai ya fadi zahiri ta bude kaya irin yadda kamar dausa yake bude yana yake yawa yake bude wannan gazarin bindin nashi to haka za ta bude kayar wata a tsaye wata a kwidi wata ta taso sama haka take yau mutum tana yau mutum wannan amma duk wannan garar na ta kaya daya ce wanda dai take tasowa ta kama mutum daya ce tunda mu maharbanta ne tsiya ce take sa ta in ka harbe ta ta zubi da kayoyinta a kasa ai tsiya ce take sa ta zubi da kayoyinta ai masifa ce take sa ta zubi da kayoyin nata kamar misali kadara yanzu anaman da a tsuntsaye wanne ne ya fi kowanne taurin gashi wanda yanzu ka kama gahin ko da ruwan dimi he da dabara to ai ba sani ai babu sama da mikiya to ta ma ko mikin ka dan kara mai wuta indai ya harba yadda ake sai ka ga zubi da gashi inna lillahi so da bindiga karshe ce daga ita sai shafa fatiha tashi to dan haka ita be guwa zaka same ta tana da wannan kuma wannan kayar take harbi ta cikin kauyen take kuma ba a jikin kararrawa ta take ba to tana kararrawa tana da kararrawa akwai daga jikin bindinta tana da misali bi ma'ana zomo ai yana da bindi gajere za ka ganki kamar haka kamar katan kwashe yatsa haka ne to ita ma tana da hiyaman kayoyi ne a jiki to idan kuma kayoyinta na jiki ba su da tsawo haka caka-caka za ka gansu kamar kayan yanke su da wuka na'am to idan suka fito daga cikin dutse za su yi waje tunda galibin su a kogon dutse suke inda duk zaka ga beguwa tana rami amma ba kasafai ba na'am sai dai ramukan dutse nan tafi kwanciya ciki nan tafi shiga kuma ba ta tsayawa a kusa to idan za su fito namijin yana bin su yi ne musu maza wannan kararrawa kararrawa su zuta kyalen-kyalen ya ji za ka yi kas-kas-kas-kas-kas-kas goga kaiwayin yake ai yana goga sa haka to ita ce ake cewa kararrawar beguwa na'am to ita tana saman ta kuma a gadan baya take duk lokacin da ta tahi ita sai ta razana take harbi da ita na'am ka gane kuma dan kana nesa da ita ba za ta harbo ka ta kama ka ba sai ka kusance ta kuma beguwan tana da yaya ka ganta kaga yanzu ka ganta ita tahi za ta yi a guje haka ne to in tana da yaya ka ganta kanka za ta yi tana cizo ne tana yin cizo ta gaske beguwa tana cizo akwai wani abokin tafiya mu ana gaya masa ado yaro ne aka tafi da shi aka kama beguwa zarge ma aka kama ta yi tsautsayi ya cauke ta da tawayo ta kama masa hannu he da haurinta suka game da yan uwa haurinta haƙoranta sai da he da haƙoran sama sai suka haɗe da ƙasa sai da haurinta suka game da yan uwa da namansa a bakinta tana cizo duk wanda ya gaya maka beguwa ba ta cizo ya faɗa maka sarai da beguwa da jauji wanda baya ci in ka gan shi kawai naɗewa zai ka ɗauka su biyu ne daga beguwa yana nan za ka gan shi an fi samunsa a ƙasar uke ne da mun ya ganinsa a uke ne nan zuwa lokoja zuwa cikin karara duk ana samunsa kuma shi ɗan kunya yana da hibcicen bindi kuma wata kau fatarsa ƙarfi gare ta ƙarfin fata gare shi kamar fasan wata kau fatarsa ko shoma ce ba gahi gare shi ba ko shoma ce kamar dagi kenan yanda ka san a'a fatarsa dagi ai nama ne kuma gahi gare shi to shi ko ɗan kunya fatarsa yadda ka san fasalin fuffuken buzuzu ka hirya fuffuka-fukan buzuzu ai kwaba ne wani ƙososo haka to haka fatarsa take lub kuma san tsigare ta amma da ya ta da ita barkatsatsa daman sai ka ji ta na ka san an tattahi ɓawon gyaɗa tsaye karɗa-karɗa za ka ganta
to shi wannan ka gane kar maka da ke shi da ya ganka zai bure shi ya kwanta ya lub sai ka dauka ka jata ka sa a tukunya shi ba fada yake ba na'am in ba hi ba sai buhiya ita ma da ta ganka na diya za ta ka dauka ka gyara dan a tarishin kwalkwalwa zo ma ta zuwa yace da buhiya ke buhiya baki da hankali daga ganin mafarauta ko ne yake dinkule sa dauka tace kai da kake tasowa a gujan canaki a gujan zaka taso ka je cikin su da hada kare ya turmi he kane ku ina yayi ba san da ni ba yasu fici sai yace eh amma duk abin da zai samu mutun ya same shi kan uzurin sa to saboda haka ka ji yadda yanayin shi dan kunya yake to to ita ko beguwa kana sa mata hannu tana gatsawa ko ramin ta ka gani ba za ka yi mata hannu ba wallahi sai dai in ya ce katar da ita wannan ban bazan majayayya ba amma uwa dai wallahi ta fata ta kama mutun hannu duk ta gaggatsa mutun saboda haurin ta zaka zaka ne kamar na gafiya kirin su dai na gafiya a cikin bakin sai dai manya ne kuma zubin hakoran ta zubin hakoran jauji karta karta ne ina kasan kagwa mu kwayoyin masara haka suke gatsa gatsa na gaban nan ha kuma na kasan masu tsawo ne sun shiga sun yi kumba a ciki to dan haka ita wannan baiwar Allah aba tana da wani abu duk gurin da take da za ka yi hakuri in kana bagon beguwa in Allah da wata nan sai ka ga iska da idaninka to da idanka za ka ganta kuma duk mutumin da yake bago a gurin beguwa kamar mai hakon kurege ne kaga da mai haka da mai bagon yanyawa da mai bagon beguwa da mai bagon dage in ba Allah ne ya taimaka masa ba sunan sa mahaukaci wata ran to sai dai in Allah ubangiji ya saka cikin hijabin sa yana da gurgi sosai Allah ya bashi kariya to wannan kuwa na'am domin da yanyayi da gurin da bego da biyagu suke kwana dai fadin iska ne ban ni mantawa Allah jikan haman da zana gwaza ya taba dauka ta maka tafi duwatsun tangara muka je kwanan beguwa tangaran nan yamma da gwaza no jahar maiduguri kafin ka kai ma da gale kan kafin ka kai inda ake koyar horon mobile no hanyar adama kina muka je bagon beguwa ni kam tabbata in je dai jiranta ba wai in gantan harbe ta ba in tafi mai kwanan kofar ramin ta dan ta fito mu harba so dai na taba ran nan ne na farko kuma shine na karshe shine na farko dai ni a guri na to nan ne aka fara na farko amma insha Allah rabbi da farko wallahi fulani na gani mata guda uku suna sakkuwa da kan dutsen a hankali dan asuba mata kusa na'am to mun biya gun nan ba su fito da wuri ba warin mu suka ji yaya aka yi Allah shine masani na'am tunda duk abin da aka ce da kai uku ta kusa ai asuba ta kaji ki haka ne to ana nan na gansu fulani sosai na gani maza ko mata fulani matan fulani ba kore ne akan su ba komai ba amma ga su da mudukare da banu da gwanda a jikin su saki irin na fulani sosai da shiri har da cinko da yari da karo irin na da munduwa da hannun su so dan haka ni ban san haka ba suka zo suka ta wuce ashe gangariya suke sun fata kiwo ne to inda muke tare da shi da yar tazara mun har ba ma zama guri guda sai dai ayi rabu ayi fefe kamar yadda na taba ga maka idan wannan yana nan wannan yana can wannan yana nan wannan yana can abinda zai kawo wancan kai in bai bugu ba in ma ya san yi zai tsora ta hin kuma sai ya kyale maka ya san wajen ka zai yi ka kuma dama a nitsi to hina man dawo bai san usur ba haka ne to da yayi wajen ka dama sai mutun ya busa usur hir haka naman tabbata zai tsaya zai yan wasu yan duba dubi bai san me ba kun ya dauki usur ku kan tsuntsu tunda dajin kurmi kaman na kuda ba shi da tsuntsaye irin wayannan sai dai kaman tsuntsayen kurmi wayanda suke naman don sun saba da su dan koke koken su saba da su yayi tunanin haka to dan haka ba ban gani beguwa bane su na fara no lokaci yayi can akwai wani ana ga mishi Ali sai muka ji da mu wuta ya ka da ita shi ma nan na kusa da ni ya dama wuta da gidan su su fulanin a beguwan to amma ni dai ga abin da na gani to har aka tashi dai ni ban yi bugu ba tunda ni sai ya sa alwala ba su ko wannan mutane ban san irin su ba dan Allah ya hada mu da su na'am sai yazo yake cewa da ni sauranta ina suka bi
nace ban gansu ba ni dai na ga wasu fulani ce me yasa ka kyar ban saye su ne a gurin sai aka yi mun wani abu he suka sa ni na kwanta hai Allah jikan hamman daza subhanallahi duniya sai yasa na kwanta na girda aka rigingintar da ni yasa na aka saka min hannu na a gadan baya haka aka rigingintar da ni kamar an sa mu ankwa kamar an sa mun ankwa ta ba aka miƙar da ni yasa guda ya zauna akan guyawuna daya zauna a marata daya kama wuya na kamar zasu yanka ya daga wuya na aka yanka bego aka dura min jinin ta hanci na aka dura maka jinin beguwar eh na'am ta kofa hanci na suka kuma matse min baki da kasannan duk asan da zan ganta a beguwar zan ganta ba ta sake rikide min ba amma sun dauko wani abu a tsin ma kulle sun haƙa mu yanda ka san karan farauta haka suka mede ni ga karni ina ji gajin ina jin su dole in ringa hadiya to wannan agwaza aka yi mutum eh to tunda yake shi na bashi amana kuma na dan dadi a gidansa kuma Muhammad Dazan nan ya dauke ni daya falle kuma ya yarda kuma na yarda kuma mun yarda dan haka duk abin da zai mun bazan hana shi ba Muhammad Dazan da naje gidansa sai da ya bakwai bi ba kwana daya bi har bi ba na'am wallahi bakon sa biyu kaga kwana na uku a gidansa ya harbu kura shine kawai zan iya masa uzuri muka je muka dauko ta can gabashin dutsen gwaza daga ƙasa amma ba kan tsauni ba na'am muka zo aka sai da ita 8000 aka yadda ita a banza mai in yanzu ne hete 1000 ko yanka kiyarta ce to wannan ne zan ci ga da muka yi da shi amma sai da aka kwan 13 bai harbi ba da Allah ya rufa min asiri sai ya dauke min kuskure Allah din nama da na mikawa wuta zai fadi kuma lokacin da zan tafi daga nan gida wallahi babban ladan na fi kwana 40 ban kashe nama ba din naman da na mikawa bindiga sai wallahi kuskuren sa zan yi ne tsonin ne wankin hannun ne tsarakar ne burgin ba abin da ban ba hannun yake buɗe amma kuma na san dalili ba zan gaya maka dalilin ba kaka gaya mana yawa to dan haka shi wannan bawan Allah da hidi ya mun haka sai na daina ganin ta kuma a wani abin tunda ai ya san cewar kwari ta mun na'am dan mar abin da zai ce da kana man da mai masa kwari kariya yake bai hada da mai kwarin bane ai kama kura ce yanzu ka ce baka tsoranta Allah ya hada mutun da namijin kura da daddare mu gani yanzu zai rena kansa to dan haka wannan beguwa aka zo aka kwahe su muka zo aka take figar sa ake sosai a sa hannu a taje gahinta ciccire wannan kayoyin daga rero din daga zarin wannan kana hai a babbaki a gyara to muka bankare su to kuma tana da wani hauka idan yanzu za su taho su da yawa kamar dage suke tafiya kaga dage in yana tafiya namijin ne a gaba haka ita kuma in tana tafiya mata ce a gaba namijin ya sa ta gaba in ma mazan su suna ba haka biya gu suke to kuma ba su tafiya hankali kaga za ka gansu duguza suna tafiya duk inda ka samu ta gaban kana ka mata wuta eh sai su tarwaze shiru sai ka ji ba labari maza dura bindiga ka sha fitila kai shiru da bakin ka kana gon za su zo neman yan uwan su to idan har ka san hannunka ka san kanka wallahi sai ka kare su da haka gaba ɗayan sai ka tsince su saboda batan basira to saboda ba dan komai ba su dai in za ka kwana dukan su hanyar da suke bi yan uwan sun san anan to anan aka tarwatsa su to nan za su tawo neman yan uwan gurin za su zo su yi ta dawurura kamar juda ne ai shi ma haƙi yana yin irin wannan amma tabbata biguwa ka kashe mata yar uwa gun za ta zo ce ta dawurura tana neman yar uwa wadda ka kashe mata din ita ma sai ka doke ta kana nan sai ga wata mata sake dawa in dai da ita aka yi waccan ayarin na farko aka tawo in dai ba ware bace to su haka tsarin su yake na'am sanan ba zan manta ba biguwa tana da wani shari idan yanzu biguwa aka harbe ta haka kawai dama kai damun hannu ne baka san kanka ba ballanta na aikin ka matsanta kai aka tafi da kai jeji ko kuma saboda hijeji ina da wannan barin maka wata tokaciya ya iya nan gun zan kama inda na aje in ha Allah duk mutumin da kaji na dokin jeji ya kagara a tafi to in Allah da sai ya kagara da gida to wallahi sai ya kagara da gida ana san aje ana san yana san na'am
insha Allah yadda ya kagara aje wallahi sai ya kagara ya ga gidan babarsa saboda musifa dayan uku ko dai na farko jeji ya kulle ya nemi garin su dole ko da neman taimako ne na biyun su ko kuma ya ga halaka zahiri an halaka wani an kaga wasa kuma an je dauko shi da kira naman ya fatattake ko ya sabule kuma kamancin wannan imma ba wannan ba kuma Isa daga Jiya ta sahiya dawo tun da fiye ta kasa kasa ba mahim ba mota ba kadan ba ba kadan ba to dan haka wannan ta sa idan mutun ya dokanta ka tafi da shi ka tafi da shi ka tafi da shi a wannan ka ga wane ne yanzu nan zai zame maka kaya wallahi Kaciyo I wallahi ba ciwon kai ba na kafa ka nemi inda gidan baba sa yake. To dan haka in aka samu irin wannan abu ko aka tafi da hi da an doke ta yace zai dauka kansa ziya. In har yanzu fa maganar beguwar da karo da ita. Ita ce miki. Ita nake son kai masu rayuwar bayani. Za a yi ana maka magana ne akan ta. Akan ta tabbata yadda na zakun ji. Su kuma masu sauraron mu sun zabbu su jiya kai da wannan su kuma masu sauraro abinda suke so tsakani na da kai idan na koro labari ka bannan kai iyaka sai yanzu kama wata kunyar irin sa din dai sai kai iyaka sai yanzu kama wata kunyar to noman zai fi kyau an tashi huda abin ba zai wahala ba to dan haka kake gani kuma ka nake gani bismillah to dan haka ka gane ko idan aka harbe ta mutun ya dauka ko dai ukun dayan uku dai cikin uku sai dai ta same ko kuddumin yirin gaban sa irin na kaji kuddun wanda ka sani ko kuma kaska ta riga bin sa ko kuma ba na mantawa a jikin ta kuma take ko kaska ko na a jikin wanda ya dauke ta take to in zaka duba jikin ta duk jikin ta ba zaka ga kuma ba amma sha Allah rabbi indai har ka duba jikin wanda ya dauke ta to ai dama ta ke zai yadda ita dinga share share mutun ya tafa ta hanci cikin hancin sa kwaro kunnan sa kwaro kwaya idan sa kwaro ya tafa ta hanci yana tsartar da yau yana share share karshe mutun ya tuba riga in warki ne dinga buge jikin sa da shi in kaga mutun ya daina wannan hidin ku tara hura ku kisa mata ayana ku mai tirari to idan Allah ubangiji ya karya ko abun to daga sannan kuma za ka ganki di furkai furkai da hi hankalinsa ya tayi di ya sohe jikinsa ya samu daga lokacin to kuma duk da hakan ko da ya dinna jin tafiya kwaron a jikinsa za ka same shi bai da nutsuwa to ina da daga maka baban ladi na'am wallahi a baya he da naman dawa ya so ya susutar da ni ni Ibrahim najalli la faharu babu alfahari ba cika baki amma kafin in gane menene kafin in gane menene naman dawa sai da ya nuna min hi a dawa Allah halice kai ba ko ne shin gari shi ko dan dawa ni wallahi ni shi dan ruwa ne ni ko na tsanto he hanci nake yi na'am to dan haka duk wanda ya dauke ta zai ajiye ta ba na mantawa Harunan da nake gaya maka mun tafi da shi na harbi shekara da nace maka na harbi bai guwa mai lalle ina harba ta fito daga cikin wata gora na harbe ta kuma mama karatai ta kusa da duwatsun da suke mu a tunanin mu ma wallahi mun zata shi farko ya ce zato ya dila ne saboda fitilin mu farin wata riga ya fito fitilin mu ba su da kaifi irin lokacin gasulab ne irin ta dawo da za sa mata kabir a sa mata wuta to ne kuma da na ganta ka san roko na gare ta ni kaje nake me yasa ce to amma da ga an fice da sauri kina san ita ce sai muka datse sai muka sa fitila ina ganin kayoyin ta kauhi na sauruta yadda ya dauke ta haka koma ta dinga bin sa ta dinga bin sa ne masa wanda ya dauke take wannan ba wanda ya harbe ta ba wanda ya harbe ta ai waibuwar da take mar daban na'am shi wanda ya dauke ta koma ce take bin sa da muka tashi aka sa masa turare aka turare shi aka turare shi ya gashi ya daina so he so hen mun kama hanya mun tafi wallahi muna barin kwariyar dajin kuma gaba daya kwarkwasa yanya ne shi kwarkwasa wanda ka sani kwarkwasa wanda yake kama tunduwa tsanka kuna ganin ta gashi mun kwarai kuma muna ganin kwarkwasa a jikin sa ko kuma kawai ita tana da wani shari ka ji tururuwa ta yanya me ka har kana kama ta kana fasa yana kai da take bi ba wani wanda take ku da kuke ta da hi ba za ku ganta ba amma haka da ya kama ta zai matsa ita da kansa kas kas haka za ga ji na fasa ta ku kuma ba za ku gani ba duk tana yi wa mutum wannan
shari na ƙarhi wanda daga hi sai dai hada da addu'a tana da wani iskanci idan beguwa aka harbe ta aka yanka ta in dai cinikin mutum ba ita ba din naman dawa in dai cinikin ka aka harbe shi a yanka shi ka kama jagwalgwalahi kafin a sa masa burgi a jiki tunda ka gan aifi an yabi garin burgi an zuba ma a baki an dura masa a hanci an gwala idan an zuba bayan an yanka fa an dura a kunne an zuba masa inda aka yanka shi daidai gurin yanka an daga hammar tarsa an zuba an yake tsakanin farautansa an zuba mai kofato ne an sa a kofatan an daga matocin sa an zuba mishi an barbada mishi haka a jiki mai gahi ne idan ba mai gahi bane kan mai kirgi ne haka sai a shafo masa shi daga mai kaho ne a shafo daga kahon zuwa dokin wuyan zuwa jikin tozan shi ya kama jela a zugi to yanzu nan za ka ga gahin sa gaba daya tsagaya matsaitsai haka gahin ya tashi sai ya koma sai ya kwanta to wannan ya jagulgulanka da hi ba wani abu da zai maka to yan gidan mu sun nuna mana irin wannan kace ta ka zo ka susuce eh na'am kana ji ko to sharrinta na ƙarshe wanda daga shi sai dai an hada da addu'a idan aka harbe ta in dai ta mata ce wallahi in ta rigingince wallahi gaban mace zaka gani ya inda ka kai da burgi komai maganin ka komai tsiyarka kuma daga banka daga wallahi in kuma kwanta kai da zakari har abada wallahi sai an samu shahararrun gaske ba kowane damin hannu ba wallahi mun ga wannan da yawa halittar mace zaka gani exactly ba ta da wata bambanci ba ta da maraba kuma ta so taimaka sharun ko baka da lafiya he gaban naka ya daga wallahi ya daga kuma kwanta kun rabu har yau mata bin sarayil daga nan kuma sai a bar ta makaho a kama mai iduwa yake ta zancan farauta so dan haka sharin ta na ƙarhe kenan wanda nake tunanin ba ta yi mutun shari sama da wannan na'am imma ba wannan ba kana nan aka harbi beguwa ka dauka an ta ta tahi makarhin arziki sai ka dauka ka ajiye lafiya lau ai jirgi ai banda ai banda ai jirgi a tara nama lafiya lau akai da kai kaga din inda aka ce da kai satin da ka harbe ta ya zagayo ko kwana uku tayi daga nan ta ta sa mutum kuma da rin mutunci mutum yana kwance kawai ga beguwa duguji tayi wajen sa ya kuma maukacin karfi da yaji tahi ya tahi a guje a taruhi nan haka take mutum da hannu na na taba harbin beguwa na'am tai mun wani abu guda daya wato dani da shi wannan mai mutuwar shi wai mai mutuwa shi hamman da nake ga yana domin suna da bayagun sosai na'am suna suna da zomaki suna da begoyi suna da dagage suna da bareyi sosai kuwa wato ko sai na harbi wata beguwa to yadda aka yi zarge aka sama aka kama ta ba tahowa tai ba no mu muka je muka yi tarkwanta ka sama ta cable ya kama ta kuma sai an samu beguwan da ya dama mata wuta ka gane na ga ina jinka sai aka je aka yanka beguwa aka yi komai to sai aka ce to tunda ba za ta yi gajiya ka ba hin fada warki ya daure ta muka shin fada warki muka daure to warkin irin mai mara ta yi biyin nan ne na rata ya tana tafi da ita ina cikin tafiya duk abu da yake ganin sa guda biyu duk abu da yake ganin sa guda biyu mutanen da muke tafiya a lokacin mu mu hudu ne sai na gaba ɗaya mun koma mu takwas har jiki na na duba ko kafa ta na duba ta da mahin ga kafafu guda biyu kuma nawa ne tagu ta koma guda biyu ta zama ta koma guda biyu eh ka zama dabba kenan na duk gaba ɗaya gani na ya canza sannan di inda naga abu ka san jeji yana da wasu abun nan yan shurka kanana da muke ce musu jiba di inda naga jiba be guwar zangani di inda naga jiba be guwar zangani Allah yana fahimtar da ni wani abu baballa da dil san da nama yayi mun kwari Allah bai taba gusan min da hankali na ya bata ina shiga di mauciya to amma hankali na ba ya bata haka ya bata fidilin ba dan da na ga na fara ai barin sallami nake tsayan sallah da na ga na fara ganin irin wannan addu'o'i nake kamawa duk su burgi da su tsoni da daga baya nake yi wallahi sai na gayawa wanda ya turo ni jejin muna tare da shi shine Allah na'am to da haka sai mun fara samun kaina to sannan kuma sai a zo ai wannan
barbada da sauransu duk dai wannan tintibe dadin gushi ne an daura zafi haka ne amma wallahi wani abin dole mutun ya hada da addu'a to wannan abin muna ina tare na harbe ta dinnan na dauke da ita na ragan wannan abu na sauke ta da na sauke ta a sannan ne na ringa ganin wata ko kiyahi yana tafita ta karkashin kafata na daga hin ga babu ramin kiyashi ni kuma ba daga kofa jiki na naman jiki na yake fita ba naman dofa da kake ganin su wallahi baban ladi ya ba mu wuya Allah ya ba mu wuya to ina jinka to dan haka wannan beguwar ita ma tana daga cikin beguwar da bazan manta da ita ba da yadda muka yi da ita to a ƙarshe ka gade da ita a ƙarshe abin da ya faru tsakani na da ita dole na ajiye ta shi mai gidan na wani dauke bindigarsa da an garsa shi kuma ya dauke ta amma wallahi kafin a ce da kai gari ya waye duk jikina yadda ka san faran kamata dauko warkewa yayi rududu haka yake kaman faran kamata dauki warkewa haka yi shi dai wannan hamman din shi ya bani lakan ban shiga cikin wannan jin da ka shago gurmaya domin wannan kwaran da kake ganin sa na ɗaya daga cikin kwaran da hima ya so ya batar da ni ita beguwa kuma bari in fada ma ka taba cin naman dawa ka taba cin naman jeji ka taba kawon ne alhamdulillah lalle ko kana da hujja to ai jiya nake yi ni kai kuma yau kake tambaya ta jiya nake kai kuma yau kake tambaya to kuma dai ai ba a nasar nono a riga ta saboda haka idan mafarauci da yawa zaka tambaya in dai zai maka hisabi akan magana da zan ga ma zai ga ma wannan magana da zan fada no din naman da wanda ka sani yana da zaki in an tsaya an gyara shi amma beguwa tunanin da nake tazarci duk wani naman da zaki in dai ba zaban da ko makarwa ba dadin nama nama ne ita da zaka mai daki ai nama ne wata kausar madan ajire a hirye kuma gahi da dadi a baki kasa mutuniya kai yanzu tana da yau wace ce mai cin mai san a kawo mata kilishin mesa wallahi ina da bankararrun budari bayan bari na gidan nan gidan radio na satin da suna na kan tan da gidan na aji in tana so a dauko mata me za ta da budari to wanda ya isa ba shi zai biya bahi da matarsa ba subhanallahi ba in tana kana maganar nama mai zaki nama mai zaki to kuma kai maganar budari to ranka ya rade nan zai zakin sa nake ji to kuma wannan kuma kai kaju zakin sa nake ji to najalli in Allah ya taimake tunda ka na tabo maka zancen naman mesa naman beguwa dai a'a okay ni ne na tabo kilishin mesa da wata yar uwa ta zan faɗi sunan ta ba yau amma ma sauraron mu in ba su manta ba sun shaji to ai ka tabo karo doto mesa kamar da kake ga muna wata hira ba anan gidan radio ba wace mesa ce da Allah ga mai sauraro da kokari da ita akwai mesohi da dama da muka yi aran gama da su amma zan ba masu sauraro hakuri akan fallin magana guda daya maganar mu ta beguwa ba kariya muka yi ba datse ta muka to yawa domin a nemin korashi irin wannan dan haka sai a idan ka bar hanyar ta fice jalungo to dama zaka tadda mai bulwasi ya kwasa kafin ka kai ganye dan haka wato murgo ba gobe mana tare da shi sai na harbi beguwa a gende to mun ita ce beguwar ta saka cikin hadari to na harbe ta to gaskiya ƴaƴan ba su kama ta sosai ba ƴaƴanta ƴaƴan boris wannan darman hartashin bai kama ta sosai idan ka ce ƴaƴan sai a zauka ƴaƴan beguwar hartashin bai kama ta sosai ba to amma fa tana da wani abu da ka harbe ta ƴar uwar kwasa-kwasa ce da ka harbe ta ko ya ƴaƴan su kama ta sai ta mutu ko da za ta ja ta bar gurin to mutuwa za ta yi ta kuma na'am to shikenan me zai iya faruwa sai ta dinga tafiya ina bin jinin ta dinga tafiya ina bin jinin ni kuma da na harbe ta tunani ne da gene domin ban kare mata kallo ba tana nesa da kuma lokacin fitila ce mai aiki da gas lab na mai iska to ka san sai ta mutu mun sake kunna asalin fitilar ruwa eh asalin fitilar ruwa to shikenan na dinga bi ga jinin nan ya shiga cikin wani ramin dutse sai na kunna fitilan nan sai ga jinin sosai sai ne masa usur sai zo mace mishi kaga gurin nan ta shiga to kofar ramin dutsen insha Allah in kai ruku zaka shiga haka to sai na bi ta
kan shiga ciki eh bindiga ta hancin na gaba kunaman na hannu na taguwan na bude darkab a jiki abinda nake nufi kawai ga wani abu zai turo ba sai ce waje yake so wallahi me da hi ciki kai fa bindigan nan a lokacin nan abu kadai nake takama da hi sama da bindigan nan wallahi sai da ikon ubangiji shi kadai shagawan bindigan nan domin Allah da ni da bindiga da na sani amma wallahi what the hell it ka san Allah koma shofe ina wallahi na sha sawa zan hare shi da ita wane ne mashofe iska domin na taba ina taba rangama da iska da hakikatin al'amarin nace masa abinda nake so da kai idan iska ne kai ka kyale nan tafi neman abinci na in kuma kaki ba iska bane kai wani abu ne kai wanda zaka raza ne wallahi zan banka dai kai yanzu nan sai ne neme shi na rasa kuma ina fada ba wai da tsaman jiki ko ko a jiki na daurawa ba eh a cikin hayyacina yan cikin hayyacina nake a nitse yanzu za a yi ta kare dama miya zagi mai to sai ka cuza kanka cikin shi kenan danna kaina ciki ina ta tafiya hina same ta bata kai ga inda zata kai ga ta bata din ba tunda shi kogon dutse wani ya tafi da fadin nan tsukiya yake daga ciki wani kuma ya tafi a tsuken da zaka samu ka kukuta ka shiga ciki da kasan zauren unguwa ka yi to wani yayin nan wani yayin nan eh to sai na shiga sai kuma tadda ita ta kawahuwanta ta kamar gada ta gaji da gudu ta zube kawawanta na gaba sun kalli gaba na baya ta turo su ta jirkice haka a haya lokacin jini ya kada ita amma bata ga mutuwa ba ba ta yanda za a daga bindiga an dira mata gindin bindigar saboda kuncin ramin kuma bindiga ba za ta juya ba to amma ina da bindiga mai baki biyu mai kama da irin double bari din na sa ta a cikin jaka wannan ka'ida ne muna yau da irin wannan ya karama ce kenan karama ce kuma ba ta cin sai na kama mata kaya sai na jawo ta tana da girma sosai sai na ga hakikan tunda kanta bai dago ba na san ta fadi sai na yanke ta a gurin da na yanke ta a gurin ka fa san halinta kai na san halinta na yanke ta a gurin ina da wannan akwai igiya da muke tafiya da ita siririya haka irin ta igeshan wanda ake wa sa azhari no to muna tafiya da ita irin taledan nan wanda ake sa a hancin sa a cikin hancin sa a daure masa ita a sakan masa ita ma a ba yara sirike ai ta tafiya to da ita a han da ita a gindina haka anan na da kowane maharbi ma inda mai shiga ramin dutse ne na amfani da ita domin wani zaman za ku tar da ruwa idan ku karbi nama ya fada in ba kada a wurin za a bindin mutum zai binduma to da ya kamo nama ya kwatsa masa igiyar sai ya chapka hiku jawi tunda babu gabar da zai kama in gora cin ka kama ta malan kwasa ka za ta tame da kai matsalar ta kenan to yake nan hin daure mata kafafuwa sai in daura a jikina sai na juyo to amma fa bindiga ta ba za ta juyo ba dole na juya kan yana can gindin nan kafin na fito akwai aljihun zaure aljihun kogon dutsen da ya fito na gan hitin ma lokacin da na wuce ya fito hi kuma ya kasafta haka ya gaba da yamma na'am ne kuma ta arewa na higowa dutsen na yau kudu cikin ramin banda wari cikin ramin nan babu wani abu yadda ka san dai fasalin kwata banda warin fitsarin su ba na abu don wallahi na abin hi kana kana to ya kunna hancin kaka kuma ka dinga ganin wani abu kamar gudan bobuwa a ciki na juyowa sai nazo he kuma me yasa ya ginda ya hi kuma yace wannan gurin zai fita ya fito daga cikin wannan aljihun da ya bullo daga yamma zai shiga gabas bi ina kawo masa kai yana kawo kai zai hakan sai ya tsaya Allah ya nufa fitila ta tana kaina kuma tana ci baballadi na ga kan me sannan kurmi hehe katan gaske to yana ganin na kuma ba sai ya fasa yin can din ba yana neman zai yi wannan bindigan nan ba